saboda rashin biyayya. Sakataren gwamnan jihar Kano Alhaji Usman Alhaji ya ce an sauke sarkin Kano ne saboda nuna rashin biyayya ga dokokin jihar Kano. Dama tun da safiyar Litinin rikicin ya barke ne a majalisar dokokin jihar Kano kan yunkurin da majalisa ke yi na ladabtar da Sarki Muhammad na biyu. Rahotanni sun ce rikicin ya barke ne bayan bukatar da mataimakin shugaban majalisar dokokin Hamisu Ibrahim Cidari ya yi cewa a gabatar da rahotanni da kwamitin da majalisa ta kafa domin bincike Sarki Sanusi na biyu. A ranar 4 ga watan Maris ne majalisa ta ce ta karbi korafe-korafe biyu da suka zargi Sarki Sanusi na biyu da yin kalaman da basu dace da addinin musulunci da al'adu ba. Shugaban majalisa ya shaidawa 'yan majalisa cewa ya karbi korafe-korafe ne daga wata kungiyar bunkasa ilimi da al'adan Kano da kuma wani mutum Muhammad Muktar mazaunin karamar hukumar Kwale. Amma bai fayyace abubuwan da Sarki Sanusi ya yi ba, waɗanda suka saba addini da kuma al'adun Kano. Daga nan shugaban majalisa ya baiwa kwamitin mako ɗaya domin yin bincike sannan a mika rahoton kan batun. Na jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna na jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje sun amince da cire da kuma saukarwa daga kujerar mulki da ta wato gundumar jihar Kano Emirate Muhammad Sanusi na biyu. Sarkin Kano ya nuna rashin biyayya ga duk